faruwa kenan a gidajenmu da unguwanninmu na rashin kirki 'yan mata. In aka gaya ma abin da 'yan mata suke kafin su yi aure, abin ba kyau. Da wani pre-wedding pictures da ake yi, hotuna da ake ɗauka, yarinya budurwa ta zo ta rungume saurayi ya rungume ta. Kin zama banza ko wallahi, kin zama baki da kishi, bai aure ki ba yana rungume ki. Yanzu wannan hoton in aka je kika auri wani mijin ba shi ba, 'ya'yanki suka ga kina samartakanki lokacin da kike budurwa, wani ya yi ta rungumanki, dan Allah da wace fuska za ki gani? Za su ganki. Kuma yana iya faruwa, kin gama rungume-rungumenki da ɗauke-ɗauken hotunanki, kuma ya zo ya gudu bai aure ki ba, kuma hotunan sun shiga zamani, an tura a Facebook, an sa a WhatsApp, an ɗaɗɗauka an ajiye, kuma ki je ki auri wani. Sai yaranki sun girma sun zama 'yan mata, sai a nuna musu ga hoton uwarku lokacin tana budurwa, wane ya mata kaza ya mata kaza. Yanzu akwai abin kunyan da ya wuce wannan? Wallahi mun bar tarbiyya. Shi yasa wallahi yanzu kakan